An sau man kazar ko? An so kazar. To amma ka san na ce da kai a haɗo da kayan sanyi. Ba kayan sanyi ne. Yawwa to shi ne. Dan ke ko. Dan kai dai kai hakuri shi ne. Kai hakuri ka san mu abin da kake so ki yi so a duniya ne. Kai bar ita dara. Kaga karya ta bi kawai aka. Idan kai mata daidai yana tsama iya gefa ba, iya tsama iya gefa ba. Kai, duniyan nan Allah ka haɗa mu da nama. Kai, kai mai zazzaɓi daban mai shinkafa nan da kai ban da rashin hankali ta buɗe duruwan ibo kuɗin ba ka taɓawar ma ya kamata ce ni zan taɓa ko? Asibi da ka kai gane lalle kidan ne abu a samu guba ba. Haba da Allah malam. To dare ka nan mana ɗan kai. Kai da Allah sai ka je ka samu kunun tsamiya. Wallahi. Kai dai ka cika san da banza wallahi. Sai ka gaba wallahi. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Ai lalle ba. Ina mai kana hidima. Wallahi tallahi. Na alkama kun kaso da da safi. Ai ba ka sani nawa ka karba mana. Wannan na alkama kun kaso ne kaza ce fa. Ai shi ne nake. Yanzu wannan rabo na da Kuma kai ma baka san da ganta abu a juji ta Ba da karya ma ne ranka ne. Ai To. Allah ba. ma ka ci bata isa ba sai a karo ma. Ikon Allah. Mai zazzaɓi daban mai shinkafa nan da Rankaɗe kana cin daɗi a duniyan nan wallahi. Rabona da irin wannan kazar tun kwanaki da muka je parade ground aka san min makwibiya.